wani ya bi wani mutum bai yi daidai ba ko girara ba so dodo ba so ṣogo. Assalamu alaikum. Àlékún ìyàwó mi o kábò sí kiri kábò ṣe dáadáa o òní ìyàwó mi ìnáná mi ṣàánú o kábò sí kiri kábò ṣe dáadáa ìnáná mi ṣàánú sànúnù o. Kai wallahi kina burge ni o kin ga abun da na so da ke tun da kina gidan nan kina yake ki zama ta gida kuma na zama ta gida ina da kyau a ce ni ma magana irin naki na Fulani na yi yashi ni ma magana na wani Yoruba kin yashi. To ai shi ke nan an yi ma an gama yanzu abin da za a yi koya maka Fulanci kai kuma ka koya maka. Ina magana o. In an ce war. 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 Ko kuma war ni ban sa ku da kin ce war ba. Zo kenan. Wannan magana yayi kama da nawa. Muna mu an ce wa shine zo. An ce wa bi ba zo nan gurin kenan. Ka tafiya ma iri ɗaya. Ina duka dan jima da dan juma ji Hausa. In an ce war o. Salamu zo nan. Da salamu. Alhaji sani ki. Yawwa sani. Sani ki. Ba mu ko kula da wanda zai shigo gidi. Alhaji duka ni mun yaki mun gaji kuma daga cikin gida ta ba da mun ta ce ta kawo mun gashi. Gaskiya. Ko kuma kin san ai a cikin gidan na jima ina jin wani labari ka ido na bai taɓa nuna mu Alhaji gaskiya ne Alhaji ya kamata dai za a tsaya yi magana kai daga na fahimci shi kai ka fahimce ta ita ma ta fahimce ka Alhaji Alhaji za a tsaya yi magana guda daya Alhaji wai shehu ina ganin ma na shiga cikin gida zan wa hajiyar magana sai a taimata magana sai ta yadda za a yi sai mu ji wai shi Alhaji wai shehu Alhaji mun gode mu ba ku mun gode mu Allah ya sha barka Alhaji Allah ji kan wanki ji kan banki mun gode Allah ji kan wanki ji kan banki wo mun baki Alhaji mu ta Allah ji kan wanki mu